yalla bai menene ka tare ni? Na tare ka ne domin mun hana shiga wannan layin. Wannan layin kuma hana shigan sa? Mun hana shiga. Na rade ina bin layin nan ba taba tare ni ba sai yau. Sabida yau ka shigo hannuna yau mun hana shiga ba za a wuce ba ko kadan. Ni fa layin nan ina so na je gun wata hajiya ta ne ina so za ta dan mun wani dan dunkuli ne. A ce kuɗi za ka karbo. Kuɗi zan karbo. Allah Allah yadda. a to noman ne tunda shiga za ka karbo kafin ka karbo dan yi min na yanka mu. Kaga an bi sauri ka ga mu. Yanka min nan. Allah bai sai an baka. Kai na kasa kasuwanci ka zo kai mun bukulu ba ga kaki bane a jikina. Haba yalla bai ku da aka ajiye ku domin ku yi kasa aiki amma shine ka zo za ka karɓi cin hanci. Allah ya hana karɓar cin hanci. To tunda ka hana shi ya bani to kai sai ka kawo naka kasa. Ba dai kai za ka yi mun bakin ciki ba wallahi yau ba za ka tawo ba kaki ne a jikina boy ina hura kusur sai ka ga mota 200 a nan wajen. Haba yalla bai kasar nan ba ta aje ku domin ku yi haka ba. Bai dace ku dinga karɓar cin hanci ba. Dole in kuna yi wataran wasu gani za su dinga yi. Yanzu ya kake so a yi kenan yanzu ya kake so a yi. Kaga yalla bai zan iya tafiya ni da yanzu na je na karɓo kuɗin nan na dawo wallahi. Kaga malam dakata tare za ma ya karɓi kuɗin a bani. Gidan ma ya mun je da kai? A kai ba ga kaki bane. Ka duba Adam A Zango da Fresh Amy yayin da suke waƙoƙi domin ƙasa ta gyaru. Ka duba Kamal Aboki da S-Man yadda suke ƙoƙari domin ƙasa ta gyaru. To ni yanzu kwamadin kake so in koma ne? Yalla bai ya kamata dai a dai duba saboda kannanmu da suke tasowa da kuma kanmu. Gaskiya ne. Yalla bai a dai duba. To na ji ko? Yalla bai zan iya tafiya? Je ka za ka iya tafiya. Idan ka tashi ka shiga gela duk wanda ya tare ka ce ni na baka. Shikenan yalla bai na gode to. Yawa. Kai. Anya ni ma ba kwamadin nan zan kowa domin kasa ta gyaru. Sabida na ga 'yan kwamadin nan da mawaƙa fa suna taimaka musu ba.